Salamu alaikum masoyana, da fatan an waye gari lafiya. Ina son yin amfani da wannan dama domin in sanar da al'umma waɗanda suka lashe wannan gasa. Ba wasu bane illa Arewa Exclusive, waɗanda suka yi posting a cikin wani account mai suna yaron mai ganga. Don haka za ku taho ranar da za a fara haska gwaska a Film House Cinema. A nan zan miƙa muku kyautarku ta naira 100,000. Sannan na so in yi wa masoyana bayani akan irin waɗannan gasan da nake sakawa. Ba ina sa su bane don ina so in nuna wa mutane cewa ina da kuɗi ko wani abu. Asali ma abin da nake sakawa bai kai ya kawo ballantana a ce fariya ne. Ina so in yin waɗannan abubuwan domin riga communicating da masoyana. Ko da 500 na saka, ina so masoyana su yi gasan, saboda ta haka ne nake gane tsantsar masoyana